Hausawa sukan ce yabon gwani ya zama dole. Mai girma sadaukin sarkin arewan Katsina hakimin jibiya Alhaji Muhammadu Halliru amanar ƙauren gwandu ya ware zunzurutun kuɗaɗe domin gina macuwari a cikin General Hospital da ke ƙaramar hukumar jibiya Local Government Katsina State. Ya yi wannan namijin ƙoƙari ba don komai ba sai don ci gaban ƙaramar hukumar jibiya. Don haka mai girma sarkin arewan Katsina tare da al'ummar ƙaramar hukumar jibiya suna miƙa godiyarsu akan wannan jajirtaccen matashi wato sadaukin jibiya Muhammadu Halliru amanar ƙauren gwandu bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi don ci gaban ƙaramar hukumar jibiya. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya mashi dukkan bukatun shi na alkhairi. Ci gaba da kasancewa da Katsina Time domin kawo muku rahotanni masu ban al'ajabi.